Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mutumin da ya rasa raka'o'in biyun farko na sallar isha ko magariba, idan ya tashi cika sallah, zai kawo karatunsa a bayyane ne ko a sirrance? Allah ya kara wa malam lafiya da imani, amin. Allah ya saka alheri. Na gode da wannan addu'a mai daraja. A ka'ida yanzu a sallah, ni ne zan yi sallar magariba, raka'a uku take, nawa take da shi? Uku. Idan a raka'ar farko na yi fatiha ban yi sura ba, raka'a na biyu na yi fatiha ban yi sura ba, na raka'a na uku na yi fatiha ban yi sura ba, shin sallar ta yi ko kuma akwai ƙabli a kaina? Na'am, in kai me dalilin hujjan yinta? Me dalili sai ka kawo hujja? Dan uwa ya ce fatiha ne wajibi. Gaskiyar magana, Allah ya ji kan magabatanmu malaman fiqhu a wanda suke ga in ka bar sura za ka iya yin ƙabli, amma abin da ya tabbata a sunna, ya halatta a raka'ar farko da ta biyu da ta uku duka ka yi fatiha in kai sallar sallah ta yi, babu ƙabli babu ba'aji. Saboda akwai jawazul iqtisar alal fatiha, in ka duba cikin sifar da salatin nabi, ai Mu'az ibn Jabal radiyallahu anhu da ya tsawaita sallah, wani matashi da ya koma gefe da ya sallar sa fatiha kadai, da ya gaya manzon Allah bai ce yayi kuskure ba, kuma bai ce akwai ƙabli a kansa ba. Da wannan malamai suka ce karanta fatiha in ka bari ita ce babu sallah, mun yi magana akan darajar fatiha, amma ƙara sura wannan ko ba a ƙara ba sallar ta yi. Na ɗaya kenan. Na biyu, mutum sallar da muka saba sai siffa ta biyu shine raka'o'i biyun farko a yi fatiha da sura, raka'a ta ƙarshe a magariba a yi fatiha babu sura. To wannan siffar ta yi, raka'o'in farko a yi fatiha, fatiha sai a ƙara sura, sura raka'a ta ƙarshe sai a yi fatiha, ko kuma in isha ne raka'o'in biyu ƙarshe a yi fatiha. Wannan siffa ta biyu ta dace da sunna, akwai hadisi a Bukhari. Sai siffa ta uku, raka'o'in farko guda biyu a yi fatiha, kuma kowace raka'a sai a ƙara sura biyu a kai. Misali, raka'ar farko sai kai fatiha, sai kai alam tara kaifa, sai kai li ila fi quraish. Raka'a ta biyu sai kai fatiha, misali sai kai ara'aita alladhi yukadhibu bid-din, sai kai qul ya ayyuhal kafirun. Raka'a ta uku sai kai fatiha, sai kai qul huwallahu. Raka'a ta huɗu sai kai fatiha, sai kai qul a'udhu bi rabbil falaq. Idan kai sallar nan ya dace da sunna, dan manzon Allah yana yin wannan. Allahu akbar. So duka waɗannan fuskoki guda uku hadisi sun tabbata a cikin Bukhari da Muslim cewa ya halatta ayi, kuma akai sallar sallar ta yi. So tambayar shi ne, mutum ya zo sallah, a sallar misali, bari mu bada misali sallar isha kamar yadda tambayar ta nuna, ko magariba mu ce isha, sai ya samu raka'a biyu na farko da ya tashi cikawa, zai bayyana karatu ko zai ɓoye? A ƙa'ida zai ɓoye karatu ne. Abinda ka samu a sallah, farkon sallah ɗin liman na yin sallama, to sai ka kaddara sallar kaman kai kadai kake yanzu kana da raka'a biyu, ya zaka kammala ta? Duka sabani, shin sallah ana rama abinda aka rasa ne ko kuma ana cika ta? Saboda hadithi a Bukhari ya tabbatar da cewa ana cikawa ne, madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. Kalmar fa'atimmu, ku cika, ita ce riwayar da ma Imam Malik rahimahullahi ya kawo, ko cikin Muwatta Malik. Bai kawo riwayar faqhu ba, don kalmar fa'atimmu cewa cika sallah ake, ita ta tabbata a sunna cewa sallah cika ta ake yi. So da haka misali, liman yayi sallama, da ka tashi zaka yayi raka'a biyu a isha, kai ka samu biyu sai yayi sallama, biyunka na ƙarshe da zaka cika to kawai sai kai fatiha, kuma a ɓoye. Idan kuma ka ƙara sura kayi laifi baka yi ba, saboda ai akwai siffa da muka kira a baya na cewa ya halatta a raka'o'in biyun ƙarshe a ƙara sura a kansu. So kenan, ya zama wannan siffar kai, amma in kai fatiha kadai kuma ka ɓoye yayi, saboda raka'o'in farko da ka samu da liman su ne farkon sallarka, ba cewa aka yi ka yi reverse ka koma baya ba, a'a gaba za ka ci gaba, ba maganar reverse a sallah. In ka ce za ka koma ka yi wanda ka rasa, to ya zama reverse ake, to cewa ka yi fa'atimmu, je ka gaba ka cika. To abin da yake ƙarshen raka'o'i biyu na liman guda biyu da ka samu shi ne ƙarshen nasa, kai kuma shi ne farkon naka. So da ka raka'o'in liman na ƙarshe guda biyu kai kuma su ne me? Raka'o'in ka biyu na farko, saboda hadithin madha adraktum fasallu wa ma fatakum fa'atimmu. In muka duba al-majmu' na Imam Nawawi rahimahullah, juz'i na 4 shafi na 117, yace abinda mafiya yawan magabata suka tafi akai shine sallah cikawa ake, ba ramawa ake yi ba.
Da haka daga ciki ya kawo maganar cewa Sa'id ibn Musayyib rahimahullahi yace zaka cika ne ba zaka koma da baya karama ba. Ya kawo maganar Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alayhi cewa cika sallah ake ba rama ake ba. Ya kawo maganar Al-Ata ibn Abi Rabah rahmatullahi alayhi cewa sallah ana cikawa ne ba ramawa ba. Ya kawo maganar Umar ibn Abdul Aziz rahmatullahi alayhi cewa sallah cikawa ake ba rama aka yake ba. Haka akwai maganar Muhammad ibn Muslim ibn Ubaydullah ibn Abdullah ibn Shahab Az-Zuhri rahmatullahi alayhi cewa ana cika ba ramawa ake ba. Haka akwai maganar Imam Al-Auza'i Abdurrahman Al-Auza'i rahmatullahi alayhi duka waɗannan sun karantar da cewa ana cika sallah ne ba ana rama abin da ya kukuce ba. Haka kuma Ibn al-Mundhir rahimahullahu ta'ala yace wannan ita ce fahimtar da Sayyidina Umar yake karantarwa. Ita ce Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu yake karantarwa kuma ita ce Abu Darda ya karantar. Duk waɗannan sun yi tarayya akan cika sallah ake. Don haka misali ka zo ka samu sallar magariba raka'a ɗaya liman yayi biyu. Da ka samu afwan da ka samu na'am raka'a biyu ka samu da liman baka samu ɗaya ba shine ka rasa raka'ar farko. Yana sallama assalamu alaikum warahmatullahi assalamu alaikum warahmatullahi saura raka'a dai akan ka. To kana miƙewa aikin da ke gabanka gaba za ka yi ba za ka yi reverse ba. Gaban nan da za ka yi shine sai ka tuna yanzu ni kadai ina sallah na raka'a biyu yayi zan cika ta uku. Ta uku ana buƙatar mafi kankanta na yi suratul fatiha kuma a ɓoye a sallar magariba sai ka yi fatiha kawai a ɓoye sai ka yi ruku'i sai ka miƙo sai ka kammala sallarka. Wannan shine ka'ida. Idan kuma raka'a na isha ne misali ka zo ka samu raka'a biyu na liman biyun da ka samu a ɓoye ne shi su ne raka'o'in ƙarshe na sallah kai kuma shi ne farkon sallarka. So yana idar da sallah fa'atin mu me za ka yi cika da sallah kana miƙewa kowace raka'a sai ka yi fatiha a ɓoye ka kammala. Ala ayi halin abin da kai kake fahimta shi ne ai raka'o'i biyun da ka samu da liman ya ɓoye karatu kana zaton fatiha kaɗai ya yi. Kuma in ka cika ta biyu duka fatiha ya za a yi sallah babu sura. To sai mu ce maka ga wancan hadisin Bukhari na Mu'adhu ibn Jabal ai su fatiha kare ake a sallar gaba ɗaya kuma ta yi. Saboda abin da ke ruɗar da mutane ai raka'o'i biyun ƙarshen da na samu fatiha ne only. To yanzu ai sai na ƙara sura a'a idan duka su sallar ma fatiha aka yi ta yi a sunna. Wannan akwai hadisi a Bukhari fatiha kaɗai shi ne wajibi la salata liman lam yaqra bi fatihatil kiram faqara ma tayassara min alquran ma tayassara nan kuma shine fatiha dole sai ka yi shi. So da haka wannan shine abin da malamai Allah ya musu rahama suka tafi akai kuma baya ga nan suka ce ko da riwayar madha adraktum fasallu wa ma fatakum faqdu da aka kawo. To ko da faqdu ne kalmar faqdu a larabci na daukan fa'atin mu ba kai making up din bane kai complete ne yana dauka. Ka duba cikin Qur'ani da Allah ya kawo magana aikin Hajji a suratul Baqara aya ta 200 sai ya ce fa idza qadaytum manasikakum da aka ce in kun kammala aikin Hajji koma baya za ka yi ko gaba za ka kammala. Ai kana gangarowa a Arafa ka zo Muzdalifa ka kwana ai gaba kake yi ba baya ba. So kaga sai aiki da kalman fa idza qadaytum kuma iya nufin ayi complete ne ba ayi making up wani aiki ba. So da haka hatta ma'anar faqdu din ma fa'atin mu yana dacewa da haka. Kuma an yi tambayar nan zuwa ga lajnatul da'ima lil buhuthil ilmiya akan menene matsayin sallah shin za a rama ne ko za a cika. A mujalladi na 7 shafi na 322 suka ce cika sallah ake ba ramawa ba. So magana mafi inganci sallah kullum idan liman ya sallama an ka miƙe sai ka yi azumin ni kadai nake sallah yanzu a gabar nan yayi zan ci gaba ko gaba za ka ci gaba karka ce za ka dawo da baya karama gaba ake kammalawa. Wallahu ta'ala a'lam.